Kai, zo nan. Ina za ka je? Mama ta yi kiran dan karɓo kifi a gurin ta. Kifi? Me yasa baka je makaranta ba? Na je makaranta malamin ne zai zo mana da yawa ko na tashi na tu. Wai rubuta sunana. To kai yanzu sunan naka ne baka iya rubuta ba? Ni ba san yadda zan rubuta shi. Sunan naka da Hausa Ali MUY Ali MUY Ali ne kai ne baka iya rubuta ba? Baba da Hausa ya ce mu rubuta ba. Da Larabci ya ce mu rubuta. Da Larabci? To kai duk Qur'ani da kake biyawa, duk surorin da aka biya ma, duk ayoyin da aka biya ma, ba za ka iya rubuta Ali da Larabci ba? To ka yanzu ko ka rubuta mu naje sai rubuta. Ga surori da yawa ne sun zo da sunanka Ali, ayoyi da yawa sun zo da sunanka Ali, lamun ya ummimun Ali, lamun ya ummimun Ali shine baka iya rubuta ba. Yanzu ka rubuta mun naje ni sai ba shi kawai. Ayoyi nawa ne da surori nawa suka zo da sunanka, amma saboda kai daƙiƙi ne Ali, an yi asarar kuɗin tara wallahi. Lamun ya ummimun Ali shine baka iya rubuta ba. Yanzu ko yanzu haka nan ce mai. Allah tafi ka bani guri. Daƙiƙi kawai. Wallahi an yi asara wallahi.